me ma'anan komawa ga Allah? Kai baka san Allah ya aiko manzansa ba, ya saukar da littafi, to komawa ga addininsa kenan. To me ma'anan komawa ga addininsa? Addini ya zama shi ke gudanar da rayuwanku. Haka al'amarin yake. Hanyar kenan kwara ɗaya ita ce mafita, amma sai dai ya rage mutum. Amma fahimtar a ce ita ce mafita ɗin, su kila sai an juya, an buga wannan, an buga nan, an ce to ga wata nan, a ce a ba ta nan ne, a ce ga ta nan kuma a ce ta zo mu je ta, a ce ta to rungus ta wuce, ba ita ba ta ba ita ta ba to yanzu a daga tutar rasha ne, to an daga rasha kai ba ita ta ba, to a watsar da ita. Sojoji muke so, sojoji mu kai ba wannan.